annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min iktirabi sa'ati yana daga alaman matsowar sa'ar ƙarshe an turfa al-ashararu za a ɗaukaka ashararu. Annabi ya ce alamar sa'ar ƙarshe mutumin banza shi zai samu ɗaukaka, za a ɗaukaka. An tabbata mutum masharranci ne amma za a ɗaukaka al'amarinsa. wa tuba al-akhyaru mutanen kirki kuma da a yi watsi da su. wa yuftahu al-qawl za a buɗe magana, wato magana ba ta taɓa samun tasiri ba sai a kusan ƙarshen zamani. Kuma wannan hadisin sai ya zama mu'ujizar manzon Allah. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo din ga 'yan uwa domin mutane su amfana, sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook mai suna AJY Media Da'awa da kuma Abdul Jalil Yusuf Muhammad. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.